Don ko dai rayuwa ba ta inganta inda shaye-shaye. Kai matashi tsaya jirani, dan uwa na agun kamanni. In ka zauna ka yi tunani, yau awa ta zamo sakanni. To tsaya mori lokacinka, inda karfi cikin jikinka. Kaga tsufa yana matsoka, kar da maye ya sa a barka. Baya kowa yana gabanka, faɗakarwa muke gare ka. Kaga na zaura naka, Adamu na gudu na baka. Ni sana'a ta in yi waka, ta'ammali da shaye-shaye. Gyara kayanka, an ce ba zai zamo sauke maraba ba. In ji zauren matasa ku zo ku kauce wa shaye-shaye. Sani, dan sidi na yi tunani, don ku tunani yayi kama da kamanni. A tunani na daga tai da masu unguwanni, a sa ido akan matasan dukkanin unguwanni. Dukkan matasan da ke zaman majalisa a yau duba, da mai tarbiya da bara gurbi na zama gurin abin duba. Bahaushe ya ce wake ɗaya shine ke ɓata gari. A cikin matasa masu tarbiyya da yawa akwai tsirari, waɗanda munin hali sun ka koyo da kayan maye suke ta kai da kawo. Shin maye ne yake zama sila ta fara shaye-shaye? Yi duba cikin tsanaki domin mu gane su mu kiyaye. Wasu kan shiga silar abokai ne mata sai a ce kawaye. To ashe wasu sila ta gurbatar su akwai laifukan iyaye. Shawara ta ni Yusuf karkasa da joga ta nan iyaye. Ka san da wa ɗan kake abota, ki san da wa ƴar kike kawanta. Shaye-shaye akwai kazanta, kan zamo wasilar mugunta. A kashe ko a ɓadda mata, kaɗan ga illa ta shaye-shaye.